Wata shegiyar ce mai dan wake a cikin ku? Haba Hajiya. Ai ya kamata sallama zaki. Ko da ba dan wake zaki siya mu saboda Allah ba. Idan ke ce ki amsa mun kawai ke ce. Ba ni bace. Ga tana jin ki mai dan wake. Ke ce dama mai siyar da dan wake a titi? Yar talla a titi mai siyar da dan wake, ke ce mai siyar da dan wake? Amsa mun! Ke ce? Ba ni bukatar ki gaya mun ko kewa ce ce. Hakan da kika ya tabbatar min ke matan Muktar ce. Iska irinki ni da mijina ana magana kina magana kin isa aljanu na san funaki. To idan ke yau ma haukaciya ce zan nuna miki irin nawa hakurin na hauka da ya funaki. Baki zama ba abin da kika yi saki min. Ƙarya kike abin da kika yi saki. Baki zama kika yi saki ke ma. Idan kina mafarkin ki shiga cikin gidana ki ba da gabanci dan gidana ya fi karfin ki. Tamkar zaki shiga cikin gidana da lakafaninki ne, kamar zaki shiga da sosan wankanki, takalminki, akwatinki, riganki, magabarta shine gidana a gare ki. Baki isa ba to bari ki ci. Idan gidanki ke kadai ce, in kuma gidanki dakuna ne ke kadai, to ki shirya da sanin zaki tattara ina ki kara gaba. Allah kake! Baki isa ki shigo min cikin gida. Sai na shigo tun baki isa ba da mijin ba. Baki isa ba. Baki isa ba. Baki isa ba. Ƙarya kike. Asabar. Ki shiga min gida? Akan me? Kin san yaushe ya dai na tara gidana. Kin san wahalar da na yi akan gidana. Kin san me? Ina san mijina. Baki isa ki auren min miji ba. Ƙarya kike. Ƙarya ne. Akan me? Bai kika isa yi. Karan mun da sakayen sana'a. An bara da ajajin zamana a gidan. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Sama. Ya ke isa. Ke isa. Baki isa ba. Baki isa ba. Ki shigo min gida. Na faɗa miki na fi kauka. Na fi kaljani. Ba abin da ke gaba da wannan. To ki sa ma ranki cewa zaman gidanki ya zama dole kuma a yau zan daura shi. Ƙarya take ƙarya ne. Kana ganin ta. Kana jin abubuwan da take faɗa a bakinta. Kana ji? Dala yi mun shiga. Ai ban san cewa akwai abin da yake toshe miki kwakwalwa mai amfani ba sai yau. Wani irin hauka ne wannan. Muktar, ni mata ka kake yi wa wannan zancen. Ai na yi takaici da kika kira ni da sunan mijinki. Ko ba komai duniya za ta yi min dariya cewa na kiwata mahaukaciya. In kin san mutuncin aurenki ya kamata ki so ki a take mutane. Mahaukaciya. Wayo. Wallahi ba zan yadda ba. Muktar? Na'am. Kana so na? Ina son ki. Ina so a daura mana aure ni da kai a yau din nan. Shine kadai abin da kike so a daura mana aure? Shine abin da. An gama za a daura mana aure.